tashoshin FM a wasu kasashen Afirka har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun yi lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an kashe mutane 11 a wani hari da aka kai wajen shakatawa a Australia, lamarin da 'yan sanda suka alakanta da ta'addanci. Da alama za a tilasta wa Ukraine jingine burin ta na shiga kungiyar tsaro da ake shirin fara wani zango na ta Rasha. Wuya kuma matsalar ciwon hakkin wuya tsakanin ƙananan yara. Ya yi irin kwana da kwanaki ko ya kai sa'antika yana fama da shi, saboda yaro ba zai samu isasshen abinci ya ci ba, wacce zai iya samun illa. Wani lokaci ma shan ruwa ba zai samu ruwa isasshen da zai sha ba, sai dehydration zai iya setting in. Muna ɗauke da cikakken bayani a filin lafiya zinariya. Akwai kuma karatun labarin da ya zo na ɗaya a gasar hikaya ta bana, amma sai bayan kun sha labaran duniya. A kashe mutane 11 a wani harbi da aka yi a wajen bikin Yahudawa a gabar tekun Banda da ke Australia. An kuma kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar da suka kai harin, yayin da ake tuni a asibiti. Jimillar mutane 29 aka raunata a cikin harin wanda aka kai cikin hasruwa da 'yan sanda. Opened fire from the bridge before one of them moved into the park. Wakiliyar BBC ta ce 'yan bindigar sun bude wuta ne daga kan wata gada kafin ɗaya daga cikin su ya kusa a cikin taron mutane. Hukumomi sun tabbatar da cewa daga cikin mutanen da aka kashe a tekun na Bondi har da ɗan Isra'ila ɗaya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dama can ya gargaɗi takwaransa na Australia cewa goyon bayansa ga kafuwar ƙasar Palestine kamar wutar rikici ne. Tuni dai Firaministan na Australia ya Allah wadai da harin tare da shan alwashin ɗaukar matakin da ya kamata. Shugaba Zelensky ya ce za a fara wani sabon zango na tattaunawar kawo ƙarshen yakin Ukraine da Rasha. Mr. Zelensky zai gana da wakilin shugaba Trump na musamman a birnin Berlin. Ana sa ran su tattauna akan batun da ya shafi baiwa Ukraine tabbacin tsaro har ta jingine shirinta na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. President Zelensky acknowledged that there is opposition, he said, to... Wakiliyar BBC ta ce shugaba Zelensky ya amsa cewa akwai masu adawa da shigar ƙasarsa ƙungiyar tsaro ta